Sunana Rabi'ul Musa Samu. An haife ni a ɗan lasan ƙaramar hukumar warawa da ke Kano. Kuma na yi firamare a ɗan lasan, na yi secondary, na yi teachers college wudil. Na kuma yi Nigerian prison service tsawon shekara 8 zuwa 9 haka. Na bari na ci gaba da harka ta dakarwa. Kuro dai sunan wani kakana ne, amma bai daɗe da rasuwa ba. Dan da yawanci mutane sun je aiki ƙauyenmu yakan zai ce ga wanda ya kwata masa suna. Sunansa Ibrahim, ana kiransa Ibro. Daga nan dai na samu wannan su. Ni na fara wannan harkar tun ina JSS ne. Na fara ta lokacin da na zo ina sakandare, na ga ana irin kungiyar nan a makaranta, sai na jan cewa kungiyar wasan kwaikwayo ce. Sai na je na ba da sunana, suka ƙi sawa ko na yi musu kaɗan ne a wannan lokacin. To haka dai na rinka naci dai ina ɗan zuwa ɗin dai har wata ran aka gwada ni. Daga inda ku aka gwada ni, to ni ma kuma he na zama dai a ji a nemo ni. Ina je sai nake wasan kwaikwayo. Da muna wasan dandamali, to sai muka zo Alhaji Musa na Sale ya ce mu masa fim kamar yadda yake yin audio na mawaka. To akalla dai da muka yi masa fim guda 8 ko 9 ne, wanda dai mu ci wake da shinkafa ba kokobo. Shi kuma ya je ta buga yana sayarwa, mu ba musamman me, mu dai kawai mu shige a ce shegewa ne. Kawai nan yana burge mu. Da an fi iya takun ma, an fi tsara ma fim din, sai dai da yake kayan aiki ne na da ya yi karanci. Yanzu kuma ga kayan aikin amma buga ta ya, ni ba zan iya kwatanta shi ba, irin dai kalubalen da nake fama da shi. Tunda wani ma zai je abu a ce ni ne, ko kuma ba da irin abin da ba na samu, illa kawai abin da yake kare ni addu'ar iyaye da kuma san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da nake da yawa. To amma dama ita rayuwa haka take, ya tsinka ma ka kula ba daidai suke ba. Kuma idan na ce zan faɗo shi ma yadda nake fama da gwamnati, musamman gwamnatin baya, a wannan lokacin in wani ne ma zai ce shi ya haƙura da harkar fim, domin an kai ni SS office ya kai sau 5. Ba zaginsa ne ba komai ba, sana'ar ce kawai ba a so mi. A'a, to ai Allah ne ya abu, ya gina abinsa, sai ka ce da Allah wai bai yi daidai ba. To akwai wanda ya sai gyara abin da Allah ya, ko akwai wanda ya hana abin, zai sai hana abin da Allah ya. To haka muke mu yan fim, dan duk yanda za a yi a hana mu, an ba yanda ba a yi ba. Har gida an bi mu, an kakkama mu, an bi mu, amma kamun ma ya zama alheri. Kamar kamun da aka yi Rara kwanaki, ta nake cewa ina ma ni aka kama. Ni fim da yake burge ni, wanda har yanzu ko a gida in dai ana so in zauna in kallo, akwai wanda fim da muka yi da marigayi Ulu Da'u, wanda yake shiga makara, nake cewa ba mai raba ni da shi sai mutuwa. To wannan fim din har gobe na kallon shi, da kuma Ibro mai dawa, shi ma wanda muka yi kolo da gurup din sani da gurup dina. To kuma sai yan kwanan nan fim din da aka yi ya daɗa shiga rayuwa ta, nake san shi, shine Karangiya da Andimali. Ana ta kuskure ma da dama, yawancin ma irin wannan masu yi mana kuskuren su suke jawo mana zagi. Musamman yanzu za ga wani ba harkarsa ce ba, ko kuma a yau sai ka ga mutum ya shigo harkar fim, amma kokarinsa ya zai yi tadda wani, ya zai yi shi ma ya zama wani. Wanda magana da ne ta farko, sai da na fim guda 9 a kyauta nake yin sahidin ciwake da shinkafa. Ni dai kawai na tafi ne, ban san ma me ake samu, ban san me ba.
sai wani lokaci wani mutum ɗaya daga cikin 'yan kasuwan ne in lallabo izo muka yi masa fim guda ɗaya ba mu 25,000 muka rinka muna an ba mu makudan kuɗi. A yanzu dai ban da yar wasa a mata irin Jamila na gudu, sannan kuma a gwani na ban da wanda nake so in ga wasan shi ko kuma nake jin ana zancensa irin Alinu. Yanzu ai kusan albashi na ma daidai yake da na gwamna, domin babu abin da zan ce da Allah sai godiya. Ina samu, ni dai ba kowa bane, amma ni yanzu ni wani ne kuma akan wannan harkar. Tabbatar ko babban ma'aikacin gwamnati zai fito da abin da ya fito da nasa, na fito da na gwamnati ya fito da nasa, fito da na, to mun ba mu zo tayin ba ko zai fi ni da kaɗan. Ina da su dai kuma ina gina gidajen mai. Shawara ta ƙarshe a bi iyaye, sannan a ƙara son manzon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shawara ta kenan. Fata na Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan harkar tamu kuma duk abubuwan da ake mana na manaƙisa Allah ya kau da shi, Allah ya ƙara buɗa mana kan wannan harkar tamu, domin ni ba na tunanin zan bar wannan harkar sai kwana na ya ƙare. San ba aikin asha nake ba, ina samu, ina yi wa iyayena, ina yi wa 'ya'yana, ina yi wa matana, ina yi wa 'yan uwana, ina yi wa abokan arzikana, ina yi wa abokan zamana, kuma ina ci ina sha. Saboda haka ban ga dalilin da mutum zai rinka hangen mu lalata muke ba, kuma mu abin da muke yi nuni muke a yi kaza ko a bar kaza.